من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيدي في كل عام يا عيدي يا عيد الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dear brothers and sisters and guests. Welcome back to another episode. Today is the 18th episode of the Friday challenge, and today is Friday the 2nd of Rabi al-Akhir, the 4th month of the Hijri calendar, which is also the 29th of November 2019. And today's khutbah is coming from the Memorial Mosque of Moscow, and I want to share only one important hadith with you, and the hadith is from Abdullah ibn Umar, and I'm not going to give the full narration of the hadith, but it says from the beginning of the hadith, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam held Abdullah ibn Umar and told him, "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abir sabil." You should live in this world, in this dunya, as though, or you should live like A gharib is a stranger, or somebody who is a foreigner, somebody who is not a citizen of that particular place or particular domicile. So Prophet sallallahu alaihi wasallam told Abdullah ibn Umar, and subsequently referring to us all that come, the Muslims that come before after him, that we should live in this world as gharibun, as a stranger, as a foreigner, someone that is not meant to be here permanently, our abir sabil, or a traveler. So somebody that's just passing through the a particular geographical location, that is not the destination. So the dunya, the world, is not the destination, but you're just passing. It's just like a transit. You're traveling from somewhere to Nigeria and you have to transit. You travel from Russia to Nigeria and you transit through Abu Dhabi. So dunya is like Abu Dhabi, and your akhira, Nigeria, that's the destination. Your akhira, that's the afterlife, either Jannah or Jahannam. May Allah put us in Jannah. But the lesson here is that you should live in this world as though you are a traveler. This is not your final destination, so you don't have any time to waste and to spend and get carried away with the glamours or leisures of Abu Dhabi, because you know you have just fixed time of transit and your flight will continue to the final destination of Nigeria. So if you want to do something in Abu Dhabi, in this case in dunya, you have to maximize your time management. You have to do it before you die. You have to do all good deeds. You have to fill your books with good deeds, because that is not the final destination. It is just a transit. Again, let me repeat the hadith. It is said, you should stay in this dunya, in this world, as though you are a stranger. Of course you are a stranger or a foreigner, or you are a traveler, someone passing through it. That is not the final destination. That is just a transitional stage of your life, of your journey from Allah to Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We are from Allah and we are indeed going back to Allah. May Allah subhanahu wa ta'ala help us and assist us and guide us and guard us in maximizing and utilizing to the best of our ability our short stay in this world, in this dunya, and may we be able to gain more good deeds that will be accountable for as for us, not against us, in the day of judgment. May Allah subhanahu wa ta'ala accept all our ibadah. May Allah accept all our dua. May He forgive our sins. May He forgive our repentance. May He forgive our people, brothers and sisters, that died before us
and may he join us with them in Jannat al-Firdaus, inshallah. Please continue to include me in your special du'as. Thank you very much and see you next week. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na kalubalen Juma'a. Yau shirinmu na 18 kenan insha Allah, kuma yau shine 2 ga watan Rabiul Akhir, wata na 4 kenan, a alif 441 wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba 2019. Yau takaitaccen bayanin mu zai magana ne akan wani hadisi guda daya wanda Abdullah ibn Umar ya rawaito, wanda karbo daga Abdullah ibn Umar, wanda yake fada abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada mishi cewa ba cikakken hadisin zan kawo ba, zan kawo takaitaccen gurin da nake so in dan karin bayani ko nake so in ji hankalinku akai. Shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa, kun fi dunya ka annaka gharibun aw aabir as-sabil, ma'ana ka kasance ka rayu ka zama a cikin wannan duniyar kamar bako. Gharib, dukkan mu baki ne, dukkan mu ba yan kasa, ma'ana dukkan mu ba yan duniya bane insha Allah. So kamar bako, wanda yake bakunta ai bai zo dan ya zauna gaba ɗaya ba ko, wanda yake bakunta ai ba komai ne zai zo ya ce zai amfani da shi ba ko, in ka zo gidan mutane, wanda yake bako ai ba komai ne yake da dama kuma yake da iko akai ba ko. Dan haka mu bai kamata mu zama a duniya kamar wa'ansu, nan gidan mu ne, nan gidan gadan mu ne, nan mu ba baki bane, anan zamu mutu, anan zamu rayu, babu wata rayuwa bayan mutuwa, akwai mutuwa. Dan haka mu zama a duniya, kun fi dunya ka annaka gharibun, ka zama kamar bako, aw aabir as-sabil, ko kuma matafiyi wanda yake wucewa ta wata hanya, ma'ana ita duniyar ba nan ne karshen tafiyar taka ba, kai ne zaka je Kano daga azare, jama'are da su wudil, duk wannan ba gurin da ba nan ne karshen tafiyar ka ba, kana wucewa ne. To ka zama kamar kaga rayuwarka a duniya, kai rayuwarka a duniya kamar mai zuwa Kano ne sai ya wuce ta cikin jama'are. Ya tabbata cewa ba tafiyarsa zuwa jama'are bane, tafiyarsa shine zuwa Kano. A wannan maganar shine rayuwar gaba, ranar tashin kiyama, aljanna ko wuta, Allah ka sa mu a cikin aljanna, Allah kare mu da ƴan uwanmu da masoyanmu daga azabar wuta. Amma dai magana abin nufi a nan shine ka zama a cikin rayuwar nan kana rayuwa kamar wanda ya zo ne na dan karamin lokaci zai wuce, wanda kuma haka ne mutuwa tana nan, babu wanda ya san yaushe zai mutu ko. Dan haka kun fi dunya ka annaka gharibun, kamar bako ka rayuwa duniya kamar bako, aw aabir as-sabil, ko kuma wanda yake wucewa ta hanya matafiyi, wanda yake ketawa zuwa karshen mazaunin sa kenan. Allah ka kyautata mazaunin mu, Allah ka ba mu ikon amfani da damar nan ta rayuwar duniya wajen yawaita ayyukan alkhairi da kuma karantar da ayyukan sharri. Allah ka gafarta mana zanuban mu, Allah ka karbi tuban mu, Allah ka karbi addu'o'in mu, Allah ka ba mu ikon rayuwa mai kyau a duniya da lahira, Allah ka sa mu aljanna firdaus, dan Allah ku ci gaba da sanya ni da duka sauran yan uwa masu jihadi a cikin addu'o'inku. Nagode, sai wani satin Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.